supposed to be. Farzan kojewa Allah sarki rabba sannan sa rasulullah mai bin sa ba zai tade ba ni ba wani ne ba kuma ni ba dan wani ne ba kojewa Allah Allah alhamdulillah rayuwa ta yi kyau ruwa lawai ta alkhairi mai yin sa ba zai tade ba Iba kuwa ne ba but yes yes I am the hero of all the hero to some people I am the hero kar ku ce za ku yi wasa da ni kar ku ce za ku yi gasa da ni zaman yana tafiya da ni I am the king I am the king lion in the forest is the king Naturally, lion is the king. I too, I am the king. I am the hero. I am the king. I am naturally slow acting. There is that I can't penny. Can I shake? Can I can come to get me? I'm a dunya bunyaki. I'm a dunya bunyaki. Amma ko da yaushe ina godewa Allah shine wanda ya yo ni Allah ka fitar ni kunya ta kare kauce wa raini Rabbi Farzan ko